Tele bebe, ciwo ne bebe. No be juju be that. Hey! Could have killed a lot. Yo hauka ake. Wagga yunwa da ake ciki kuma ga tsananin azumi. No. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awala. Uban waya kawo kana. Haka duk da kullewa. Ya ta ni ta awala. Ni dai tsaka ja ka san halin gar ake cikin ruwa mu ne dan ban wani abu da. Zan ruha ma asu. Awala banda ko sisi nan da haka na wallahi. Don Allah ka ruha ma asu. Inna. La ilaha Inna. Ban wani abu. Inna ga yaran zai kada a. Don Allah ka ruha ma asu. Yau muna azumi na 26. Kaga me kamar a ce kwara guda na yi luzi ne ba ya ta ni jiya wallahi. Ban wani aburin nan. Nan wurin gargagan na banda ko sis in ba ne daga goma ba. Kai hankuri da ita. Rono. Na bi ka bashi. Na ji. Bari da yin kara tun da na rigi na kare. Kara ina da ɗanyi wallahi.